Wannan wani babban abin mamaki ne wanda ya faru a Niamey Aeroport. Mutane da yawa suna magana a kai, babu wanda aka gane a cikin wa'anda suka yi halbe-halben nan. An samu wasu ƙananun marasa kunya wanda suka hito a lokacin mulkin shugaban ƙasa Abdulrahman Tani suna ƙoƙarin kai hari. Me za a iya kiran shi a haka saboda uranium da za a hidda a ƙasar Niger. Halbe-halben bindigogi ta ko'ina a cikin dare. A wannan lokacin babu wanda ya yi kwana a unguwar da aka yi wannan gabaki ɗaya. Wato an yi magana a kan cewa lokacin transport ɗin uranium abin ya faru a tsakan dare ga Zero Air har zuwa wajen Desert du Matin wajen ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 ana ta halbe-halbe a Aeroport. Wannan wani babban abin mamaki ne wanda ya faru a Niamey Aeroport. Mutane da yawa suna magana a kai, babu wanda aka gane a cikin wa'anda suka yi halbe-halben nan. Cikin dare kowa ya ɗaga kai, hasken wuta yake gani. Babu mai iya gane abin da yake faruwa a daidai wannan lokacin. Amma gaskiyar al'amarin babu mai iya bayyana gaskiyar abin da yake faruwa har yanzu. Amma an tabbatar da cewa duk masu ƙoƙarin yin wannan abin, shugaban ƙasa Abdulrahman Tani ya riga da ya gano yanda za a yi magance wannan matsalar. Amma sun hito sun yi magana a kan cewa al'amarin ana controlling shi, ba wani babban al'amari ba ne da za a tada hankali. Amma har yanzu mutanen da suke cikin Aeroport wanda suka ga wannan tashin hankali ido da ido, yawancinsu har yanzu ba sa da nutsuwar ƙara yin kwana saboda tunaninsu abin zai ƙara dawowa ne. Wasu suna cewa attack ne aka kawo a Niamey.